A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito tana da duniya. Alhamdulillah, yau tunatarwar da zan yi ne akan wani tarihi. Ya ƴan uwa, ya tabbata a tarihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa samun yankewar wahayi wanda ta kai ta kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa ta yadda yake ji a ransa ko ya yi wa Allah subhanahu wata'ala laifi ne. Wasu daga cikin kafiran Makka suna yar masa da magana, suna faɗa masa irin an daina saukar masa da wahayi, Allahnsa ya bar shi. Aka samu wata daga cikin matan Makka wacce wasu malamai sun tabbatar matar Abi Lahab ce, sai ta samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take cewa hakika ta ga shedaninsa ya bar shi, wato tana nufin mala'ika Jibril wanda yake kawo masa wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa, bugu da ƙari duba da yanayin yadda mutane suke kafiran Makka suke ta yar masa da magana, ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. Sai Allah subhanahu wata'ala shi kuma kun san baya so ya ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa, babban masoyinsa ya shiga damuwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya saukar masa da surar Wadduha. Sura ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya fara rantsuwa da lokacin duha, yace wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa maƙala, ubangijinka bai barka ba, inji Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ubangijinka bai barka ba, shine ma wadda aka rabbuka wa maƙala walal akhiratu khairul laka min al ula, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wala sawfa yudika rabbuka fatarda, Allah subhanahu wata'ala zai baka har sai ka ji ka yarda a cikin zuciyarka. Wala saufa yudika rabbuka fatara, da ranar alkiyama insha Allah Allah zai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ceto na har sai ya ji ya yarda, sai ya ji ya gamsu. Wasu malaman suna cewa zai fita daga cikin ceton al'umma sama, zai shiga cikin al'ummar Annabi Ibrahim kakansa. Allah subhanahu wata'ala ya fara zayyano ni'imomin da iwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa alam yajika yatiman fa'awa, shin ba mu same ka a matsayin maraya ba muka raine ka, wajidaka dallam fahada, shin ba mu same ka a matsayin mai son sanin Allah ba, sannan muka shirye da kai muka sanar da kai waye Allah subhanahu wataala. Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ka ce na cikin bata ba, sai dai Allah ya same shi a matsayin wanda yake so ya san shi kuma ya sanar da shi Allah, kuma ya shirye shi akan haka. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da zayyano ni'imomin da yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya ma ka bayyana, ka faɗe su. Shi yasa ƴan uwa, jan hankalin da zan yi akan wannan aya ta Wadduha shine dukkan tsanani da kunci na rayuwa da ka shiga, in dai ka tattara komai ka miƙa wa Allah subhanahu wataala, Allah baya bacci, Allah yana sanar da dukkan damuwar kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan abin da ya dame mu, Allah ya shiga wannan lamari. Sannan dukkan wata damuwa da ka shiga ka yi haƙuri, gaggawa aikin shedan ne. Dukkan wani abu da ya dame ka a cikin rayuwa, idan kai haƙuri insha Allah Allah zai kawo ƙarshen sa. Domin kowane abu da kake a cikin duniyarsa akwai jarabawa da Allah subhanahu wataala ya kaddara wata sai ta same ka, wanda idan kai hakuri Allah zai fito da mafita. Akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa ku huta lafiya, daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya.